The teacher is reading a story. Malamar tana karanta labari to the children, ga yara. She is reading from a book. Tana karantawa ne daga littafi. The children are listening. Su kuma ɗaliban suna ji. They are not making noise. Ɗaliban ba sa surutu. They like the story. Suna son labarin. The teacher is reading a story. Malamar tana karanta labarin to the children, ga yara. She is reading from a book. Tana karantawa ne daga littafi. The children are listening. Su kuma ɗaliban ko yaran suna ji. They are not making noise. Kuma ba sa surutu. They like the story. Suna son labarin. Story